Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai kullum yau ma za mu nuna muku yadda za ku kwashe 1 miliyan ɗinku a Hamster Kombat. Amma kafin nan, don Allah kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don samun sababbin bidiyoyinmu. To, yanzu za mu shiga kan aiki. Za ka je gurin daily cipher ɗin nan da yake a tsakiya, za ka danna shi sau ɗaya kamar haka. Gurin zai canza, gurin hamster ɗin za ku ga yayi red, to sai ka danna dot dash, letter A za ta fito, sai ka zo ka danna dot dash dot dot. Bari mu sake. Za ka danna dot dash, sai ka danna dot dash dot dot, letter L za ta fito, sai ka danna dash, letter T za ta fito. Gashi nan zan kwashe miliyan ɗaya ta yau ba wani wahala. Alt shi za ku ci yau kenan. Na gode. Don Allah kar ku manta, ku yi subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa sabida samun sababbin bidiyoyinmu. Idan kuna buƙatar wani abu kuma, ku yi mana comment ta YouTube channel ɗinmu. Mun gode. Ma'assalam.